duk lamari tsare ni kar na yi garari ya bidiyar adali batula sirrin zikiri hakin muna tare da mu mun rike umar shirfa mun san tana tare da mu aro salati Allah ga shugaba Abdallah wanda ka baiwa sallah nisan sa zani talla gauri kai mun kadari hakin muna tare da mu mun rike umar shirfa mun san tana tare da mu ciki kasa sahaba'u ya rabbu sa shurafa'u ya wurin zahra'u batula ya ga shafi'u da shi nake alfahari da shehana tijjani da shehana jilani barhama gausi zamani mutuniyar wakatini sarkin gida albujiri aikin muna tare da mu mun rike umar shirfa mun san tana tare da mu waye kamar ki batula babu yake na kwalla mai kingiyar abdallah ko yayi haji yayi sallah a hawiya zai garari aikin muna tare da mu mun rike umar shirfa mun san tana tare da mu san ki yayi mana gata a ko ina zamburta babu yake a halitta ya dan uwa ka nazarta batula sokar bashari ya sajida masa juda ka kula duka sujuda shashi da ummi shuhada babu kamar kitan ada nike wa shiri aikin muna tare da mu mun rike umar shirfa mun san tana tare da mu watan dukannin kauni isi hada har jinni mala'iku rohani dukansu sun hau zauni saboda yar albashari aikin muna tare da mu mun rike umar shirfa mun san tana tare da mu yana nake dube ni biyanki ne mai rauni sirrin yabinki ki bani taka dukan zauni a ko'ina in ji gari Allah yana gaishe ta yana yabo a gare ta shine walan aurenta ya kike ne na nabinta ba masanin ki zashiri aikin muna tare da mu mun rike umar shirfa mun san tana tare da mu ya dayira madahura gani ina da lalura jinin zunubi na tara ki taimake ni dahira ni ma na zama dahiri aikin muna tare da mu mun rike umar shirfa mun san tana tare da mu yana na ummu amina mahaifiyar manzo na kuke rabon aljanna mai kinku ya zama sauna jahannama za shi jahiri Allahu shine naku dukan nukun ya baku ku rarrabawa naku wallahi ni na so ku mai son ku baya garari aikin muna tare da mu mun rike umar shirfa mun san tana tare da mu yana na ni ku na riga ko za a samin sarka sannan ayi min duka hakan ta za in sheka bani bari yar bashari aikin muna tare da mu mun rike umar shirfa mun san tana tare da mu kowa ya barki batula wallahi ya bar Allah ko yayi haji yayi sallah tabbas ya sha bulala ya ki jinin muktari yana na ga masiyaci magazganci
kunci matalauci na zo ki samun yanci mai son ku baya kunci ki haskaka min sadari aikin muna tare da mu mun rike ummar shirfa mun san tana tare da mu da sajida masa juda nike wa kasida daure ki bani shahada ki sani jerin shuhada dan biyu na ki shahidi aikin muna tare da mu mun rike ummar shirfa mun san tana tare da mu batulu ummu abiha mu ko mu kaiwa bai'a rai da jiki mun yi da'a waɗansu sun ce a'a tabbas suna kan hadari yabi ahlul baiti waɗansu sun ce shi'a ban ce da su ko a'a komai su ce na yi bai'a da son kuni aka yi ni kafin na zama jinjiri aikin muna tare da mu mun rike ummar shirfa mun san tana tare da mu abin na ban mamaki ta ya musulmin kirki sai gidi ya gama aiki rasulu mai shabbaki wanda nake wa shiri aikin muna tare da mu mun rike ummar shirfa mun san tana tare da mu diyar rasulu nabi wasu kake wa sauyi mai san su za kai wa sauyi ka an giza wani layi ya dan uwa kai nazari Allahu ya ce mu bi shi sannan mu bi manzan shi ulul amri ku ji shi zuwa ya ulul amri ayin mane ku yi nazari aikin muna tare da mu mun rike ummar shirfa mun san tana tare da mu kame kujerar mulki ta kada da isarki ranar kiyama taki aljanna sai mai sanki batula ummul kairi aikin muna tare da mu mun rike ummar shirfa mun san tana tare da mu mai sanki na sadiqa da shi mu kulla alaka a ko'ina mi halka cikin yabanki sadiqa da shi muke alfahari anan nake sa aya cikin yaban da na shirya wa Fatima Zakiya wa Radiya Mardiya biyu na kuma soya albadimi alawiya Buhari mai kai alami na mai shiri aikin muna tare da mu mun rike ummar shirfa mun san tana tare da mu aikin muna tare